Yeah.
hannu rike alƙalami rike biro a hannun dama ya fi kafa gatari ko da ana sayar da dama ita da ya hannu ya ce ya kyauta cikin ilimi in an ba ruwa a ba'a in an ba to na bari a gaya ma adamisawa a gaya ma masu kalangai ya ba ku naira 500 ya ba ku naira 500 kuma ku san abin da kuke yi a kula Yeah, man.